mai ganga kada da sautin ganga mai wakar gwarzo baba. To da farko salamu alaikum ne nake wa al'ummata, ni Jamil jeje wai na kuna taho zan baje hajata. In dai an ce maki ni gani na sai makaranta, in magana ce ta jini batun gana ce kuma sai kwata. Waka da baki ba karfi ba, da karfi ne da bamba. Jamil jeje wai na dan masani can ya wure, Jamil jeje wai ni ne na iyan ya wure. Kwanci a tashi gani na iso na kawo posto, yau na leko fada da mutum mai alhorma. 070-3777-0776 shakata da ita lafiya. Jinin zaki tafiyar ka ta Allah ce, magiyin ka ya susuce, mai jiran ka ya lalace, domin Allah dai kai kan rike. Ga mali malam duka rasa ta cibiya. Yawwa haka gaishe ku kaucin kogo ɗibar ka da kai tsoro. Wane yaron bararo sai dai ya ta yin karo, karo dan ya zamo toro. Shiga babban jeji ai wanka sai babban kwaro. Kamar wake nan yan yara mutane ran sardauna, su suke ba sa razan naka, ba su kamar na mazajen fama ba, masu kama da yan daudun ba. Tafiya dai ta yi tafiya kuma tafiyar ta yi nisa, yara na ban gane ba kuma kalma gundan gwari, kuban ansa dalla dalla. Namiji ne a mazaje kenan, banki ne shabara, mai martaba ne mai gayya, mai shigar satarar saki, wani sanya kai saki, suna na shi ya yi saki, ya bi kasashe har toki. Larabawa sun san shi, Amerika ma na zancen shi, Indiyawa ma sun san shi, Pakistan na zancen shi, Burkina Faso sun ji shi, Ethiopia su ma sun ji shi, Egyptawa na zancen shi, Somalia sun nune shi, Spain ma sun gan shi, yan Italy sun yi batun shi, yan Faransa na zancen shi, Dubai al'ummar tasu waye wannan su ma sun ji shi, kasar Rasha na zancen sa, yan Ghana ma na zancen sa, Nijar kasa ta kusa ta su ma sun san da shi, su ma sun gan shi, kasar Togo na zancen sa, da Kamaru ma sun gane shi. Da yara na kosa ku bani sunan wannan namijin, namiji mai fada aji kenan, in ya ce ta zauna in kuma ya ce a'a an bi. Gaba dai bajinin zaki ga da labule sirrin daki, mai kyautar doki mai rarraba mana sunduki. Gaba babala umar ne haka, ga sarkin aiki Allah sarki, kuma ga tarin sarki, kuma sai SSG mai Allah, komai nasa akwai shukura, mai gayya ga gunki an buga da kai ma an barka. Babala umar mai tawaga SSG alfarma, ga Umar dan Umar nasara ne shi, kuma jikagun Umar shigarsa daban take mai Allah, komai nasa ya kira Allah, dare rana kullun sallah, martaba ta yi dabu dalla, ga muruba ta yi dabu dalla. Baballe kai ka tsaya mana, kai kake mana alfarma, da taka kai mu da ikon Allah, mun san ka dan baka da matsala. SSG sarkin yin alfarma haka, daga kowa ya abika. Jamilu ne sai na je fada na ba da gaisuwa ta girma, gare shi SSG alfarma wanda ke yi yau mana dama. Cancanta ta yi cancanta, gashi ka zama to SSG, Allah ya kai ka kamala girma sun kawo. Gaba dai gwamnan zaki sai da kai ake dukkan lamara, sakataren gwamnatin jihar Kebbi mai hanku da dama, fagacin ya wuri ga sarauta ga mulki ka samu. Dowa zai ce zai ja da kai ina ne zai somawa. Gaba dai angon hajiya Hurairar uwata, gaba dai baban Asama'u mai gayya ga agwanki. Tarihi ya nuna cikin ƙasa ta bata makarka, shekara 22 kai kana famanin sakatar kaji, kayi ka kare ka gama ba wani mai jama. Gwamnati ko allurar ta yi ciwon kai nan ba, makan bai kayi da dama inda duk kaje ana ce dan Umar kuma jikagun Umar. Ban ji wadai dan Umar kuma jikagun Umar. Kara dan Umar kuma jikagun Umar. Namijin ya kai saki dan Umar kuma jikagun Umar. Yawwa kai shegu to shikenan, to ku canja kuma na canja shi, canja.